asiri ya tonu, gaskiya akan Boko Haram ya fara fitowa. Because your money, $697 million annually, plus the shipments of cash funds madrasas, ISIS, Al-Qaeda, Boko Haram, ISIS Khorasan, terrorist training camps. That's what it's funding. If you think... Wannan dan majalisar dokokin Amurka ne Perry, wanda ya bayyana gaskiya akan Boko Haram. Ashe Boko Haram ba ko kungiyar wata yan bindiga bace daga daji. Mutane ne da USAID ke daukar nauyi karkashin jagorancin tsofaffin shugabannin Amurka Obama da Joe Biden. Binciken Elon Musk ne ya bankado wannan zuwa fili. Boko Haram sun share shekaru masu yawa suna tabkata asa inda suka mai da Najeriya filin yaki ta tarwatsa rayuwar mutane da talauci, mace da lalacewar tattalin arziki musamman a arewacin Najeriya. Sun lalata rayukan mutane, sun tarwatsa iyalai, kuma sun tsoma tattalin arzikin yankin zuwa masai. Saboda me? Saboda tallafin da Amurka take bayarwa yana shiga cikin aljihunan su. Jama'a magana fa ake yi ta biliyoyin daloli wanda aka ce wai za a yi amfani da su wajen kawo ci gaba, bunƙasa ilimi, raya kiwon lafiya, amma dan an barnatar da su wajen rura wutar tashin hankali na Boko Haram. Yanzu menene sakamakon haka a rayuwar talakan Najeriya? Taɓarɓarewa komai a arewacin ƙasar, wajen da yake ɗauke da mutane masu faran da son jama'a. Babu abin da mutanen arewa suka nuna wa Obama da Biden illa soya da fatan alheri. Ashe makiyansu ne. Wannan ba karamin cin mutunci bane da tozarci ga mutanen arewacin Najeriya. Mutane masu zuciyar gwal an yaudare su, kuma wai mutanen da suke kauna ne suka yi musu wannan cin kashin. A lokacin da mutanen arewa suke addu'o'in zaman lafiya da ci gaba, su kuma suka saka musu da talauci da tashin hankali. Ashe duk wannan lokacin kudaden nan da Amerika ke ikirarin baiwa Najeriya tallafi, amfani ake da su wajen rura wutar Boko Haram. To wannan ba kai batun kuɗi bane, batun cin amana ne na mutanen da ya kamata a ce an kare, an bunƙasa rayuwarsu, amma an tozarta su. Dan majalisa Perry ya fasa kwai, kuma yanzu amsoshi muke so ba neman afuwa ba. Muna kuma so mu san ta hannun wa waɗannan kuɗaɗen suka shigo, domin mu san su waye masu cin amana mu a cikin gida. In dai wannan shine taimako, to ashe ko ƙaryaki ne ake ta shayar da mu lallaba a cikin dala. Kuma yanzu haka da muke ci gaba da ganin tashin hankalin lakurawa da bandits da makiyaya Fulani da ISWAP, haka zalika muna ganin yadda tulumbu yake ƙara shigewa Faransa. Me haka yake nufi? Ku rubuta mu a cikin comment.